To ki saki ranki mana yanzu. Kamar yan saki rai. Kika yi ɓata rai ba kya yin kyau. Kar Allah ya sa in Yanzu dai me ya faru kuma? Na gaya miki gobe na ji sharuɗan ki kuma za mu fita. kawai in na tuna cewa da kai za ka fita da ni sai wani takaici wani kududu ya tsaya min wallahi sai in ji Na ce ki yi haƙuri ai ɗan adam tare yake bai cika ba. wallahi sai in ji haushi in ji baƙin ciki wai ka tsaidar da ni na kashe komai nawa na ƙin komai ka tsaidar da ni tun ɗazu ba abin da ni ina nan ina ta jiran ka kuma idan na kira ka a waya ma sai ka ƙi ɗagawa ashe dama akwai abin da ka Busy ne. ma an sani ko can sai baka dai an shiru ba a ce komai Kai. Ki haƙuri mana. Ki ya fama zuciyarki zan sanyi. ba zan yanke faruwan zafi zan yanke mata. Ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai na ci na amsa sharuɗan gobe. Hankali na a tsaye yake ba zan A tsaye yake? In ya tsaya tsaye dare yayi wa ya kwanta hankali. ai in gaya maka wallahi dan dai kawai ka san gobe in baka yi wannan abubuwan ba da na ce maka Na yadda zai. wallahi akwai babban matsala ka yadda Na yadda. ka amince Na amince. wallahi in dai har baka mun